don ya zauna lafiya. Ko jari ya saya, hannun jari ya saya ne a kamfanin waya, kudin mai ka tura ko baka tura ba ne? To ai kai ne ma matsalar, baka tura wa gyatumarka baka je ka tura wa wani wai. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka da aka yaudari annabi Adam ya fito daga aljanna, sai ya gane cewa fa Allah ya yi fushi da shi, don haka ya samu matsala. Ya samu matsala, Allah ya yi fushi da shi. Ya rikice zai tafi, sai ya ji murya na cewa kai Adam ina za ka? Shi da ya tsorata ne, ya yi wa Allah laifi, da haka zai gudu. Sai Allah ya kira shi ina za ka? Sai Allah ya karantar da shi kalmomin da zai faɗa ya zauna lafiya. Shine fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Menene kalimat din? Shine yana na a cikin sura ta 20, ba ita ce daha ba, ku tambaya laramomi. Qala rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Sai suka dinga cewa ya Allah mun cuci kanmu. Maganin bala'i kenan. In bala'i ya zo ka ce me? Rabbana zalamna anfusana. Allah mun cuci kanmu. Ba wani ne ya cuce mu ba, wallahi ba wanda ya cuci 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya mu muka cuci kanmu, ko kuma ka takaita ka ce ba wanda ya cuci 'yan arewa, mu muka cuci kanmu. Muka ƙi yin abin da ya kamata, muka lalata zamantakewa tsakanin dattawa da ƙanana. Aka zo aka koya mana cewa ai duk arewa ba dattijo. Ko ka manta lokacin da kuke faɗa haka? Ka manta? An faɗa ko ba faɗa ba? To ni tun lokacin na ce ni ban yadda ba, babana dattijo ne. Ko ba haka ba ne? Ai dole akwai dattijo. Dole kuma yanzu wa'annan dattawan muke nema yanzu. Dattawan arewa ku yi haƙuri, amma ku dawo ku yi abin da ya dace. Ku dawo ku yi abin da ya dace. Abin da ya dace kuwa shi ne, kowane ne zai zo ya yi mulki a ƙasar nan, to ku gaya masa mu fa muna da bukata. Ha? Kowane ne zai yi mulki a ƙasar nan, to ku gaya masa cewa muna da bukata. Ba mu da muka gan mu mun zo gabanka ko ka zo wajenmu neman ƙuri'ar jama'anmu ba. Al'umman muna da bukata. Kai ɗan arewa, talakan arewa, me ya bukatar ka? Kaji wani ya faɗi babba, zaman lafiya ya fi zama shugaban ƙasa. Da ne ake cewa ya fi zama ɗan sarki, yanzu an canja, zaman lafiya ya fi zama shugaban ƙasa. Ku zauna lafiya, ko shedan ne yake mulki ba a kashe ku, ya fa ce wai kun samo wani sahabin ƙarya ana kashe ku yana dariya. Ku tsaya ku gaya wa kanku gaskiya, bayan zaman lafiya me kake bukata kai dan arewa? Ban ji ba. Abinci, kaji gaskiya. Abinci ba dalar ƙarya ba fa. Abinci a kasuwa, ka je kasuwa ka sai abinci da farashi mai sauki, abin da kake nema kenan. Bayan shi ilimi, 'yan uwa, duk wanda ba zai ce zai ba ku ilimi, ma'anar ilimi kuma shine makarantunmu su zama suna aiki. Amma bini-bini a rufe mana makarantu a je yajin aiki, 'ya'yanmu suna zaune, kaga wancan ɗana ne. Na masa registration da ƙyar, ba shi kaɗai ya shiga jami'a ba bana. Da za su admission ɗin ma sai da haka aka samu. Na gama registration aka ce ya zo ya zauna wai ana yajin aiki. Na ce to ɗauke mara kai ta ɗaukan hoto na.
ba shi kenan ba? Inda na yi karatu kai ma ka je ka yi irin shi, kai ma ka shiga kyamarar. Ba zai yiwu a ce 'ya'yanmu suna zaune a gida kuma naku suna can a Ukraine ne, an dawo da na Ukraine, bom ya koro su, amma wasu suna can a Amerika, wasu na Ingila, wasu na Faransa, wasu na Germany, wasu na Dubai, wasu na kai har ma an fara yin digiri dan kwatano a Najeriya. 'Ya'yanmu kuma suna zaune a gida, kuma kuna zaune kuna cewa wai kuna wakiltan talaka. Ba ku san mu ba sai ranar da za ku ce mu yi layi ku kirga mu. Mu shanu ne da za a ce mu yi layi a kirga mu duk shekara 4? Mutane ne mu, to ku nuna mana mu mutane ne, ku tsare mana rayukanmu. To bayan wannan dattawa ku gaya musu, ɗan arewa bayan ilimi yana son mutunci, yana son ya zama mai mutunci. Kar ya je zai shiga wani waje a ce ba fulatani ya tsorata, ko ba haka ake zaune ba yanzu? Yanzu duk inda ka shiga da an ce ma ba fulatani me ya faru kenan? Daraja ka aka yi ko wulakanta ka aka yi? To ka ɗauko tun daga lokacin Shehu Usmanu, ba fulatani mai daraja ne ko ba mai daraja ba? Wa ya lalata darajar ba fulatani? Kuna ina aka bar ba fulatanin nan babu ilimi? Kuna ina aka bar ba fulatanin nan technology, kimiyyar da za ta sa a yi kiwo a wuri kankani, a samu nama da yawa da nono da madara da yawa, ba ta zo hannun shi ba. AK-47 ta zo hannun shi. Ka je ka kalli average ba fulatanin daji, ka tambaya dan Allah, in ba zalunci ba me ya kai bindigar ma wajen shi tuku? Mu ɗauka ba fulanin ne suke yin wannan banna, to shikenan ta ina suka samu bindigogin? Saboda haka ɗan arewa yana son shugaban da zai samar masa da mutunci, ba shi shugaban ya yi mutunci mu kuma mulakanta ba, a'a, mu yi mutunci gaba ɗaya da mu da shi. Ɗan arewa yana so a rage masa talaucin da zai sa 'ya'yan shi maza, 'ya'yansa ƙanana su je suna bara, mata su je suna bara, tsofaffi su je suna bara. Ka duba yadda mabarata a wannan lokacin ƙaruwa suka yi ne ko raguwa suka yi? Ƙaruwa suka yi. Ina kuke dattawan Najeriya, dattawan arewa, ina kuke? Wannan abu yake faruwa da mu. Abin da muke so ku gaya wa duk wanda zai zo neman ƙuri'ar mu nan gaba kenan. Idan ba ku gaya mana wannan ba, za mu yadda mu sake komawa da wancan zance a ce babu dattijo a arewa. Mu mun san akwai ku dattawa, muna girmama ku, muna ƙaunar ku, muna ganin darajar ku, amma wallahi idan ba za ku iya cire mana kitse a wuta ba, to ba ku da amfani. 'Yan siyasanmu na arewa, wallahi idan ba za ku iya cire mana kitse a wuta ba, wallahi ba ku da amfani. Ku kuma talakawa, aikinku shine ku waye kuma ku yi addu'a. Lokaci ne na addu'a, azumi. Kun ga annabi Adamu da ya samu matsala me yayi? Addu'a. Amma me yace? Rabbana zalamna anfusana. Ina neman mai imanin da ya yadda cewa yana son Allah ya ba mu mafita, ya ce Rabbana zalamna anfusana, Rabbana zalamna anfusana, fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu mafita, tunda alkur'ani ya ce idan bayinka sun tambaye ni to ni a kusa nake, haka alkur'ani ya ce. Ina ansa addu'ar mai addu'a in ya roƙe ni. Ana maganan azumi aka kawo wannan magana, 'yan uwa. In ka duba surar Baƙara aya ta 186 ita ta faɗi wannan, cewa idan bayina sun roƙe, sun tambaye ka, ka ce a kusa nake. Ina ansa addu'ar mai addu'a in ya roƙe ni,
kuma ba a yi wannan magana ba sai bayan da Allah ya ce shaharu ramadana allazi unzila fihi alquran, watan ramadana da aka saukar da alqur'ani. Ana cikin maganar ba kaucewa aka yi ba, a'a don a nuna muku manufar azumi fa ita ce kai addu'a, amma kai halin da Allah zai sanya ka matso kusa da shi ya yadda da kai don in ka roƙe shi ya baka,